Assalamu alaikum masu kallon mu. Kamar da kuka sani sunana Farida Usman Tufa. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin nan mai farin jini wato Insight with Farida. Kamar kullum yau ma muna tare da fitaccen bako. Bakonmu fitaccen jarumi ne a masana'antar Kannywood. Sa'annan ya kasance dan siyasa mai taka muhimmin rawa a siyasar Najeriya. Na san cewa masu kallo sun matsu domin su ji shin waye wannan bakon namu. To ku kasance tare da mu domin jin tattaunawar mu tare da shi. Da wannan nake gabatar muku da bakon mu a yau wato Nuhu Abdullahi. Barka da zuwa ranka ya daɗe. Barka dai Hajiya Farida. Na san masu kallo sun matsu sun kuma kagu su ji shin waye Nuhu Abdullahi. To assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda kika faɗa sunana Nuhu Abdullahi kuma ni dan arewa ne mai harkar media kuma dan siyasa. A takaice. Gaskiya dai zai gama a takaicen. To, kana cikin al'amarin Kannywood kwatsam sai aka ganka cikin siyasa. Me yayi inspiring ɗinka kake ganin cewa wannan siyasan ya kamata ka shiga ciki? Haka fara. Waton da farko dai layin da na shiga a harkar siyasa harka ce ta media. Harka ce ta isar da sakonni da suka shafi wasu mutane da nake ganin ya kamata a ce sakonnin ya isa ga al'ummar da suke shugabanta ko kuma suke wakilta. Kamar da ita ma masana'antar Kannywood din take duk wani fim da za ka yi ko to dole yana dauke da wani sako da kake son ka isarwa al'umma. So haka nan ma su ma 'yan siyasa suna da abubuwa da suke son su isarwa al'umma. So a wannan gabar muka haɗu saboda sakonnin da suke dauke da shi ya kamata a ce akwai hanyoyin da za a isar musu da shi cikin al'umma a sauwaƙe. Wannan abin yana ɗaya daga cikin abin da ya saka ni na shiga harkar siyasa domin nima in zama wani tsani na isarwa al'umma sakonni kuma sannan su ma al'umma ya zama wani tsani a gare su na isar da ƙorafe-ƙorafensu da shugabanninsu. Gaskiya ne. Of recent ka yi shiri akan wani taro da aka gani akan Public Enlightenment Movement. Shin menene Public Enlightenment Movement ɗin nan? Me yasa aka ɗauko shi kuma wani sako ake so a isarwa al'umma da shi? Watan Public Enlightenment Movement dai wani shiri ne wanda muke son mu yi shi domin wayewa al'umma kai. Shiri ne wanda muke son mu yi shi ba don kawai siyasa kaɗai ba, amma dai mun fara da siyasa. Dalilin da yasa muka fara da siyasa saboda kalubalen da gwamnati take fuskanta musamman President Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a arewacin Najeriya ta rashin fahimtar abin da yake yi. Waɗannan ƙorafe-ƙorafen da nake gani a social media da kuma mutanen da muke mu'amala da su a unguwanni da abokanai za ka ji suna cewa me ma Asiwaju yake yi ba a ma sani ba. So wannan ya bani ƙaimin cewar to ni na san abin da ake yi sai na ce to wannan bari fito da tsarin da zan je gurin da ake wannan ayyukan ya recorded dan ayyukan nan domin in zo isarwa al'umma da su san abin da ake yi domin su gode da abin da ake yi sannan kuma su nemi ƙarin abin da ya kamata su nemi ƙari. Gaskiya ne. To wannan Public Enlightenment Movement shin a iya gwamnatin Asiwaju za ku yi shi ko kuma kuna so ku ci gaba da tafiya da shi ne a hankali a hankali? To gaskiya dai a yanzu kan a gwamnatin Asiwaju ne saboda ni dan APC ne kuma wanda ya bada gudunmawa da dama a bangaren media a APC kuma ni dan jam'iyyar APC ne. So da abubuwan da zan yi a Public Enlightenment Movement na APC ne kuma na Asiwaju ne insha Allah. Kana film kuma kana siyasa. How do you cope with film da siyasan da kake a lokaci guda? To a yanzu na dan kwana biyu ban yi fina-finan ba. Za mu iya cewa ka haƙura da Kannywood kenan? Ba za a ce na haƙura kai tsaye ba amma yanayin commitment ne suka saka na dan kwana biyu ban fito a fina-finan Kannywood din ba. So amma kuma menene dai ina dai gabar isar da waɗansu sakonni wa al'umma wanda kuma idan kika dube shi duka dai harkar media din abin da take nuni kenan har harkar fina-finan ma. Gaskiya ne. Ana ganin activities ɗinka da National Security Advisor Nuhu Ribadu ta kwaranka. Shin za ka iya gaya wa masu sauraro yaya kuke da shi? Domin tabbas al'amarin ku yana tafiya tare, pictures ɗinka da activities ɗinka yaya al'amarin ka yake tare da shi? To Malam Nuhu Ribadu dai uba ne ga gare mu da dama 'yan arewacin Najeriya musamman matasa. Mutum ne wanda yake da tausayi kuma ke ƙaunar matasa.
mutum ne wanda yake son ya ga matasa sun tsaya da kafafuwansu ta fuskar abubuwan more rayuwa na samun aikin yi da kuma taimako kwarai da gaske. Wanda mutum ne wanda yake yin abubuwa da dama na taimakon matasa, amma da yake ba mutum ne wanda yake faɗar abubuwan da yake yi ba, da dama mutane ba su sani ba. So ni ina ɗaya daga cikin mutanen da yake taimakawa ta fannoni da dama domin nima in tsaya da kafafuwana ta harkar da ta shafi siyasa. Yana guiding ɗina da kuma bani shawarwarin abubuwan da ya kamata in zama, kuma koyaushe yana faɗa cewa dai matasan nan dai ku ne za ku zo ku zama shugabannin gobe. To kuna da buƙatar yadda za a ringa mentoring ɗinku, yadda ya kamata ku san yadda ake shugabanci da mu'amala da zamantakewa da kyautatawa da amana. To dai ire-iren wannan abubuwan yana yi mana nan da dama waɗanda yake mu'amala da su. A matsayinka na matashi, during your leisure time, kamar hobbies an kame da me kake yi? To ni to me nake yi kuwa wanda zan ce dai ga da nan kullum dai muna nan dai cikin gwagwarmaya. Ni ba zuwa hutu nake ba, ni ba komai nake ba inda nake zuwa. Okay. Yes. Tambayar mu last but not the least, wani shawara kake so ka ba matasa a siyasa? To babbar shawarar da zan ba su shine na farko sai sun zama masu jajircewa da haƙuri. Haƙuri in the sense that akwai mutane da dama zaka ga matasa suna da potentials, amma saboda yanayi na ba a mai da hankali, kuma ana son mu'amala ta sha yanzu magani yanzu, sai ka ga daga ƙarshe waɗannan nasarorin da ake fatan a samu ba a same su ba, saboda kawai sun ake a zuba a kwashe. So dole sai an zama akwai jajircewa da haƙuri da mu'amala da mutane a bisa amana da gaskiya da kuma girmama waɗanda ake tare da su. To sai ki ga nasara ta zo daga baya. To, honorable zanci ko kuma in ce ranka ya daɗe, muna godiya da wannan lokaci da ka ba mu ƙwarai da gaske. Ina godiya ƙwarai da gaske. Masu kallo, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawar mu da jarumi kuma honorable ɗan siyasa wato Nuhu Abdullahi takwaran Nuhu Ribado, kamar yadda muka ga ana rubutawa Nuhu amanar Nuhu. Da wannan muka kawo ƙarshen tattaunawar mu. Ku ci gaba da bibiyan mu a shafukan mu na YouTube, Facebook, TikTok, Twitter har ma da Instagram. Ku kasance tare da mu a mako mai zuwa. Thank you for watching.